Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon mu masu sauraron mu yau ma ga mu da ɗan gado jikan gado wanda ya gaji tsohonsa ya kawo gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood domin ya share wa masoya ma'aifinsa kukan da yake damunsu na cikin zuci da alhinin ma'aifinsa da suka ratsa watan wanda suke tare da tsohon jarumi shi ma wanda Allah ya wa rasuwa watan Malam Rabilu Musa ɗan Ibro. To ga ɗan uwansa wanda suke aiki a baya shi ma ga magajinsu nan ya fito. Tar uba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne dai naku magajin kulu ɗan gado. Mu da wani tashar da ba bakon fuska bane ba. Idan ka bibiya za gani a wannan tashar a kullun yomin muna ɗan kawo muku abubuwa na nishaɗi. Mu da 'yan gado ne ba za mu ce za mu abin da iyayen suka za mu ɗan kamanta daidai bakin gwargwado. Domin haka jama'a idan mun yi kuskura wannan sabgar tamu dan Allah a rika bibiyar mu ana dan bamu idea saboda sakamakon sai da ku kuma sai da mu sannan za mu yi wannan sabgar. To Allah ya kawo ka cikin wannan masana'anta ka zo da zafinka kana so ka bata gudunmawa. Barai kuwa. To argudan yawwa me ya baka sha'awa ka shigo wannan sabga bayan rasuwar mahaifinka? Abin da ya sa na shigo wannan sabgar sakamakon na ga addu'ar da ake yi sun zauna sun yi zaman lafiya da masoya duk inda na bibiya na wuce ya ce ka ga dan gidan kolo ana mun fatan alkhairi Allah ya ji kan mahaifinka Allah gafarta mar Allah sa mutu a hutu ne to ni ma sai na ga tunda ana zaman lafiya an yi zaman lafiya da shi na ce ni ma ba za na kamanta abin da ya din warai kuwa wuce haka abin yake insha Allah. To ta ya za ka nuna musu kai dan gadan ne ta ya za a yi su gane kai dan gadan ne yanzu fa tsakaninka ne kai da su masu kallo ni ba ruwa na ne. Ai bari in gaya ma domin na gabje ka da bakin nan na fi sun dinka da bakin nan alqur'anin Allah kuwa kai wai ai ko banza ko ta bangaren baki ai walima ta bangare na Allah wadata mu hanci kuwa wallahi tallahi tar uba alqur'anin Allah kuwa wai gaskiya ne. To magana ta biyu yanzu wane gudunmawa ka zo da ita wanda kake so ka ba Kannywood dan saboda gadar Allah ji rai marigayi babanmu ubanmu kulu Allah ya gafarta masa. Gudunmawa da zan bayar da 'yan camama da mawaka ina kuwa fatan alkhairi mu da yara ne a cikin ku idan mun yi abin da bai cancanta ba dan Allah ya rika kira mu ana dan bamu idea sakamakon wani sai da wani ita rayuwa kenan abin da ya bukata rayuwa wani sai da wani ina wa kowa fatan ta wace shawara kuma za a ba abin da ya daga iyaye na Kannywood yayi yan tsaka-tsaki yayi yan ƙasa-ƙasa tunda kai ma Allah ya shigo da kai dan ba da gudunmawa wace shawara zaka ba su? Shawara da nake son na bayar rakata kap ina mutane fatan alkhairi ubangiji Allah sa mana soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me zaka ce wa masoya babanka? Babana Allah ji gana a kullum ma na tana hudu da yake mu banda fada banda cin amana banda zogala a yau da zaman lafiya ina kuwa fatan alkhairi. Kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka yatsa ya baka ido irgon ka bewa. Wani irin shashanci ne? Kana ina? Kai da Allah malam saurara mu. Kai! Yakwa! Ki tsoron Allah za ki mutu za ki tarar da Allah mu kuwa fatka ƴaƴan mu ƴan dugu-dugu su suke so ke ta lalata su. Masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba haka zalika ba a yaban dan kuturu sai ya shekar 40 da ya tsinsa. Wallahi sai ka sake ni na ce idan ka haifi uwarka da ubanka ka sake ni. Ai ma wata tsawata ta wayar da ni. Shargalle. Gidan Shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more. Ni ne rawa tsirara. Inda zo kake ka harle ka kwatalle ka tara ka bodar ka gwangwaje ka bodar kai warka mi ka war hela kai lantarki kai gidan Shargalle. Shargalle.
kira da kimiyya wannan lissafi ne na mai buga lissafi daidai a lokacin da yake barin lissafinsa ko da ku yi mintuwa zaka ga lissafinsa yana tafiya daidai. Tabbas an fake da guzuma an harbi karsana a lissafinsa cewa daidai ike tafiya bai san cewa ya bar bai da kura ba domin irin kala halittar da ya canja ya bambanta daban da 'yan maza. Shargalle shiga ɗaki ka je ka hau gadon ka kwanta mai gida. Ai yau wai naka ta musamman ce. Alhaji. Ba wai naka ta hau ta kammala. Shiga daga ciki. Anisa ki bashi wainan nan da kyau fa. Kuma kin san ma me ne? Kuran nan na je siyan waina kai mun je siyan mu ya kujera in zauna mu hira da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, mijinta a sai ki harkar fasikanci za ki koma. Mijinta to me zai miki ya ce ki zauna? Ba ku da manya a gidanku ne? Akwai, amma ba irin ka ba. Ko? Wai. Kai bari billahi lazuwar ma zan iya yin sirara anan ni da ke mu. Wanda ki ganin ta fara wai mai gida da kukan tsarki. Shargalle Bari fito miki a mutum sak. Ba wani abu ne yasa ni tsamacin nan. Gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan. Da 'yan safarawa. Ni ma zan samu wanda zan rage zafi ko kuwa. Ai ni dan ma. Allah ya rufa asiri. kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙatishin mu na Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle. Sai ku subscribe ku danna mana ƙarawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Shargalle. Sun buga dice din sun buga ƙararrawar sai dai kunnan jaki da uwa shegu aka yi masa. Shargalle.